Assalamu alaikum. Kuna ji na? Ba za ka samu wato ainihin makoma mai kyau ba a duniya da lahira sai ka yi wato ainihin abu mai kyau. Menene abu mai kyau? Sai ka kau da abu mara kyau. Ka ɗauki wato ainihin takobinka saifi ka zare ta za ka kauda wato ainihin ma'ana abu mara kyau. Ai an fahimce ni ai. To ba da zalika babu wata nasara da take samuwa a addinin musulunci sai ka zidda jini sannan nasara take samuwa a addinin musulunci. Ko ba haka bane an fahimce ni? Abin da nake so shine ku ba da rayuwarku domin kawar da duk wanda ya kauce ga tafarkin addinin musulunci. Duk gaba ɗayanku za ku yi wa Allah alƙawari ga wato ainihin mu samu matabbata. Ƙarya kake yi. Sai dai idan kai za su yi wa alƙawari da mummunar aƙidarka da ka zo da ita, da mummunar al'adarka, da mummunan shirinka da ka shigo da shi, babu ta inda za su yi wa Allah alƙawari sai dai su yi maka alƙawari. Musulunci ma'anarsa salama da aminci. Sunan addinin ma yana nufin zaman lafiya da kwanciyar hankali, kyawun halaye, gaskiya, mu'amala, tausayin masu rauni, riƙon amana, cika alƙawari, ibada. Su ne halayyar manzanmu, shugabanmu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya shahara da su kuma ya koyar da mu. Kashi 90 cikin 100 na musulunci nasarar da ya samu adalci ne da kwanciyar hankali, ba kaifin takofi ba. Idan kai abu mai kyau ka kuma koyar da abu mai kyau, shi da wani zai yi sha'awar kasancewa tare da kai. Babu inda aka ce musulunci ya koyar da ka ɗauki makami ka zubar da jini shine wai addinin musulunci zai zauna ko ya tabbata a matsayin zaman lafiya. Babu inda musulunci ya koyar da tashin hankali. Babu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nuni da fitina ita ce za ta zo mafi kwanciyar hankali. Ba a taɓa yin sa ba. Babu yadda za a yi ka tara matasa kana karanta musu labarin kanzon kurege na ƙarya ka yi tunanin al'adarka mai kyau ce. Na yi imani da wanda ya halicce ni. Kai ba ɗan wannan garin bane, ba ɗan wannan jihar bane, kuma ina da kyakkyawan zaton kai ba ɗan Najeriya bane. Matasa ku sani, kada a ruɗe ku da labarin kanzon kurege, a ruɗe ku da abin da ba zai amfanar da ƙwaƙwalwarku tun a duniya har izuwa lahira ba. Ko da an ba ku dukiyar da take daidai da tarin duniya, in babu kwanciyar hankali ba za ku iya cinta taimako daɗi a bakinku zuwa kawo kanku ba, zuwa abin da kuke so ku sarrafa kanku. Na farko nan garinku ne, jihar ku ce, ƙasar ku ce. Na yi imani da wanda ya halicce ni. Kai ba ɗan garin nan bane, ba ɗan wannan jiha bane ba, kuma ina da kyakkyawan zaton kai ba ɗan Najeriya bane. Ka kuma faɗi tsakaninka da Allah. Ɗan yadin boni ne kai? La. Ɗan guri ne kai? La. Ɗan jihar Yobe ne kai? Daga wace ƙasa ka fito? Ni na fito daga. To shikenan ba sai na ji ba, ba na buƙatar in ji ta. Kun ji abin da nake gaya muku? Wasu maƙiyanmu ne suke amfani da mu muna lalata garinmu, jihohinmu, ƙasarmu. Muna kashe 'yan uwanmu ba tare da sun ji sun gani mu mun ji mun gani ba. Su hauro su dinga ɗora mu akan aƙidar da ba ta koyarwa ta tsari da addinin mu da ya tanadar mana ba. Kuma ku tsaya ku yi tunani da kwakwalwarku, ba a addinin musulunci ba ko a addinin Kirista babu inda koyarwa ta tabbata a matsayin sai kayi kisa kwanciyar hankali za ta fito. Daga kan musulunci har zuwa Kiristoci babu inda littattafanmu suka koyar a yi kisa face zaman lafiya da kwanciyar hankali, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Ina kira ku matasa, ku nemi ilimi kuma ku yi aiki da shi, ku lura kuma ku kula, kar irin wayannan su dinga zuwa muku da labarin kanzon kurege. A ƙarshe ne muku fatan alkhairin, na bar ku lafiya. Kan shuka kai
To, kuna ji na shi ya gafa da wancan. Tsaya. Wannan bawan Allah da ya zo ya fi ka gaskiya. Kuma shi ne malam, kuma shi ya koyi da addinin musulunci. Tunda kai ba ɗan jihar nan bane, kuma ba ɗan ƙasa bane. Ka tattara ko matsanka ka bar mana ƙasar mu. Wannan shi kairi dan wata rana. Ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri dan wata rana.